Ya sai ina da tambaya. don akar maka wallahi menene tambayar ka? Game da yarda da Allah shi ke azurta wanda ya so. A yanzu akwai wanda suke bin bokaye, suke bin malamai 'yan tsubu, suke kin yarda da Allah shi ke azurta wanda ya so. To shi ne nake tambaya a kai, mutum inda ya yarda da Allah ba sai ya je gurin boka ko malam ba, nake da tambaya akan al'amarin. To da farkon somawa shi tsafi, dabo, sihiri da canfi wasu ɗaya ubansu ɗaya, ma'ana haramun sabga ce ta shaidani. shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa ma kafara sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala malakaini bi babi haruta wa maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. ana ji فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد حتى بإذن الله ولا يضارون به من أحد إلا بإذن الله. النبي سليمان bai kafurta ba. Allah tabaraka wa ta'ala yace walakin ash-shayatin kafaru, shaydanu su suka kafurta. ya allamuna nasa sihiri, su suke koya mutane sihiri da dabo da tsafi. a ƙarshen ayar alƙur'ani ubangiji ya ce mutane sun rika sanin ilimi a hannun shaidanu ta inda za su bi su rika farraka tsakanin miji da matarsa, su farraka tsakanin mai gida da yaron gidansa, su farraka tsakanin abokin arziki da abokin arziki, su farraka tsakanin mutum da arzikinsa. ubangiji sai ya ba mu albashir da cewa fa ba sa cutar kowa da komai sai da abin Allah ya so. saboda haka duk mutumin da ya bi hanya ta bokaye, a 'yan tsubbu ba 'yan ɗibbu ba, akwai bambanci. 'yan tsubbu ba 'yan ɗibbu ba. ɗibbu wani abu ne, kalma ce ta islama. akwai littafi mai sunansa ibn nabawi, likitanci irin na annabta. tsubbu shine abin da za a yi maka na dabu, a haɗa wancan abin da shari'a addinin musulunci ba ta yadda da shi ba, a haɗa wancan abin da yake wancan abin haramun ne na shaidan, a shirya maka shi, a yi maka laya da shi irin wannan. amma fa ba layar da aka rubuta sunan Allah a jiki ba, ana ganewa, ba layar da aka rubuta sunan Allah da alkur'ani ko hadisin annabi don neman tabarikin wannan abin Allah yi ba ita ba ita ce laya ba. at-tamima wacce annabi yake magana, tsuntsu ne suke yin laya da shi, mataccen tsuntsu. to wannan shi ne abin ki. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ubangiji bai saka maganin ku ba a cikin dukkanin abin da ya haramta muku. wata laya in ka je wajen bokaye jini ne za a ce ka kawo a rubuta da shi. wata lalata da iskanci da aka fito da ita a yanzu saboda wasu mutane suna neman wani matsayi a wasu hukumomi, ko suna neman a basu wasu kujerori na gwamnati, ko suna neman wani abu ne na duniya, sai a je a kama akuya a sa bakinta, a sa irin wannan layar a ɗinke, ko a je kabari a je a ajiye, ko a haɗa da shaidani a san shaidancin da za a yi. wannan gaskiya ga baki ɗaya kauce hanya ne, kafirci ne da wanda ya ji aka yi masa. mu dogara ga Allah, ba abin da bawa isa yi maka kai kuma wanda kake jin tsoro, ba abin da isa wani yi maka sai abin da Allah ya so. wannan shine dan abin da zan iya amsa wannan tambayar da ita. assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.